tafiya maza alkhairi shine ya manna bayanka. Kai kwarjini ga sharri ya kasa yanna fato ka. Kai godiya ga Allah ya haska lamurana ka. Madaki make yan gaba gaban ka dole sun doka. Farautar bakar dawa a sai mai shirin bidar duka. Saki gaban kare dole kare wuyansa ya mika. Matsalar gidan zuma harbi sai dai kafar ka ta kai ka. Kai abu dallafin ma ta nasara tana ta tarboka. Me ma sun kawar miyago Allah dai ya amsa roƙonka. Borin ruwa manomi ta so ka kare gonarka. Madaki ya fito duk mai bakin shiri shige boka. Ga wutan gari al'umma suna ta sanya albarka. To kai godiya halin kirkin naka ne ya fishe ka. Esidin ƙasa madakin ka tagun na Hadiza farar saka uban farin gani muje. Sanyin korama an sha an kyale ka kayi sauran madaki ne Abdallah ka tagun wanka rike mu hannu biyu muje. Sanyin korama an sha an kyale ka kayi sauran madaki ne Abdallah ka tagun wanka rike mu hannu biyu muje. Jamu muje mun bi ka a tabaraka yayi lamani. Kai madakin ka tagun gun tallaka uba. Sama ba fila balle da kin to ka iya mini ka kare yan farmaki. Wakar na yi ta san ba wani shamaki. Aminan ka ne dan abu duka min a arziki. Sanya nasi kai na Allah har fallake. Na wake uban da ke sa a makiya haki. Madaki ne sai na kai masa farmaki. Kariyar ka ce ta sa ya zan babban dake. Ka daɗa masa ya zam ji sassake. Saka ji sabari Madakin ka tagun mu gagarau. ya ja su bara masa. Abdallah tauraron zamani. Su duka masa Ya sije kwastan farin uba. ya daɗa wuce sai karsa kamo shi ko sun bi a guje. Korama an sha an kyale ka kayi saura. Madaki ne Abdallah ka tagun mu ka rike mu hannu biyu muje. To fa ga fura ga nono ba ludayi. Kyautar zuci ce koko canjin yanayi. Ku ɗauke abin mun warke akwai ɗayi. Madaki ya ishe mu fita yanayi. Ya ba mu mun ci mun koshin barlayi. Ku da yara saransa ne sanadin kwaɗayi. Ku rike abin mu ba mara ayi. Kwana a tashi sai ku rasa mafi. Madaki ko kullum sai ya yi mamaye. Sanadin farin hali sai shiga dausayi. Ya rike gari Madakin ka tagun mu gagarau. zai rike jaha. Abdallah tauraron zamani. Ya san uban kasa. Ya sije kwastan farin uba. Hanya ta buɗe ya ci iska ruwa ku barbaje. Alƙalamin gidan mu rubutun kairi yake. Me gaskiya ya sa alƙali ya fake. Madaki gangaren shi darasi yake. Ilimi ya baka kyauta jihadi yake. Dukiyarsa kuma marayu shi ta rike. Tsawarsa kuma barayi firgita suke. Kuma adansa masarauta koyo suke. Marar gaskiya ya doso shi bari yake. Ga zama muna tasha mun fi ajin rake. Amanar da madaki ko tun jiya mun rike. Ba mu bari shi ba. Madakin ka tagun mu gagarau. Mun yi alkawar. Abdallah
ta ruga a guje. Sanyin ƙorama an sha a gyale ka kayi saura. Madaki ne Abdalla ka tagun mu ka rike mu hannu biyu mu je. Duka ɓarnar hayaki wuta ce sannadi, bana babu nasara to mu jira baɗi. Gatan alawa suka tsire sai baɗi, amma da ke tallakawa sun bar gyangyaɗi. Ka ba su aiki san darajar kuɗi, sun bar zaman da ba zaman raɗe-raɗe. Sanadin ka ne ɗan abu da san mai kuɗi, shi yasa shirin ka kullum baya tangaɗe. Arzikin ka za ya ninku babu adadi, kuma gyaɗar ka za ta soya marauta ya gararraɗe makayin ƙasa. Madakin ka tagun mu gagarau. Sai kai sama Abdalla tauraron zamani. ka ƙure isa, Nasije kwastan farin uba. gaba babu baya duk inda ka dosa za ka je. Waje mun bi ka tabarkai lamini. Madakin ka tagun gun tallaka uba. Mun yi tankaɗe raya mun watsa da tsaki, mun gane madaki zuciyarsa ba baki. Burinsa tallaka ya fita tarnaki, ya kafa ka yan uwanka su bar bakin haki. Baba ya rike marayu sun yi arziki, ci da shakaratin su madaki ya rike. Masu famar gidan haya sun fita tarnaki, madaki ya gina musu dan arziki. Duk a cikin kasar ka tagun ta malin zaki, ba iyaka tagun ba har Bauchi ya rike, sai ma nan gaba Madakin ka tagun mu gagarau. to Allah ya ja gaba, Abdalla tauraron zamani. ya kau dukan guba. Nasije kwastan farin uba. Mu zarce dukan sai ta jihar Bauchi ta zama ja gaba. Waje mun bi ka tabarkai lamini. Madakin ka tagun gun tallaka uba. Wane amini in kyala sarakuna, iyayen ƙasa kankana wane guna. Da karal wane gai da kai sarki marar tabo, sarki na Bauchi ka samu farin yabo. Kai da karal wane gai da hiro kakan dai kan kobo, dan Sulaimani mai ƙasar Bauchi muna yabo. Kace ma kai karko sarkin mu na 12, Umar Kabiru Umar wane mai layu, sanakin ka tagun malan ka rike ayu. Sanaje kasar mai sau kuma na yi durkuso, sarki Ahmad Suleiman Amin Iso. Kasar Ningima akwai babar inuwa, sarki Nusa ɗan yaya nake nufi. Sarkin dasgai da kai babu gwanin ado, Usman Bili ya minu na kan babban gado. Jama'ar zane je na mika gaisuwa, Dr. Ahmad Muhammad wabe na uku. Sakon madaki bargon talakawan ku ne, shi ya ce na gaida ku dan shi dan ku ne, mai ƙaunar ku ne. Madakin ka tagun mu gagarau. Masaraucin ku ne, Abdalla tauraron zamani. nisan kasar ku ne. Nasije kwastan farin uba. Ya san mutuncin rawina kuma bai yarda ya zuba. Waje mun bi ka tabarkai lamini. Madakin ka tagun gun tallaka uba. Sanya da zango ana gaida farar uwa, in na je gidan taba ani bakin ruwa. Azumin ga saura kaɗan na zabe gawa, sai ga sakon mama dafu da a sha ruwa. Kullum kuɗi taban na fita damuwa. Kai Wace ce wannan Aminu kamar shamuwa? wani shamuwa kira ta hadarin ruwa. Hajiya Hadizan ma da kiga gaisuwa, da yawan matan gari ke ɗaya garkuwa. Ke kaɗai muke gani uwar marar uwa, kai da sarauniya. Madakin ka tagun mu gagarau. Ga ki uwar gida, Abdalla tauraron zamani. mai kan shimfiɗe. Nasije kwastan farin uba. Kyautar ki mama ranar ta sa ni rawa na rangaje. Sanyin ƙorama an sha a gyale ka kayi saura.
baro wane dan kwali. Mustapha a gaida kai mai kyawun ado. Aisha ki huta a fara mai farin ido. Abubakar da kainuwa ta bi ajin bado. Hawa ogin biya ganga na bugo. Ina Zara, aha, kai na ce Zara. Gimbiya Zara yar mama ne ladaba da biyayya mu je. Wakilin gida kuma da ke bayanan ka isa mai gida. Abba ke baba ne ba shi da damuwa, kanan ma da kika zan mini garkuwa. Abba ke takanawa dole zan faɗa, amanar ma da ke komai shafe shi za ka je. Sanyin ƙorama an sha a gyale ka kayi saura. Madaki ne Abdallah ka tagun mu ka rike mu hannu bibbiyu mu je. Sanyin korama an sha an kyale ka kayi sauran madaki ne Abdallah ka tagun wanka rike mu hannu bibbiyu mu je. Lamani kai Madakin ka tagun tallaka uba